Barkan ku dai, sunana Aminu Mikaga. A yau ina so zan yi magana ma 'yan uwana mata da maza ku san da cewa dan adam, aka ce dan adam halitta ne mai kyau sosai. Sa'annan a kowane bangare na dan adam abu ne mai amfani. Idan ka duba dan adam sun kasu kashi biyu, mace da namiji. Na aka ce mace, ana nufin mace ita ce wanda za ta goya ma baya. Na aka ce namiji ana nufin mutum mai kariya kenan. Ka kasancewa namiji yana nufin kai ne wanda zaka kare familin ka, zaka kare iyalin ka, zaka kare kannanka, abokanan ka, zaka kare kanka. Wannan shine dalilin da yasa ka kasance namiji. Namiji a koda yaushe shine mai kare mutane. Kai ne jarumi, kai ne mai kare mutane. Idan ka kasa gane wannan, ka kasa kare mutane, to ka kasance baka cika namiji ba. Namiji shine mutumin da zai kare iyalan shi, zai kare budurwan shi ne, kawar shi ne, abokanan shi ne, yayi kokari ya kare su. Wannan shine kasancewa ka namiji. Mace kuma a koda yaushe ana son ta kasance tana goya wa mijinta ko saurayinta ne ko abokinta, goya mai baya ko dan uwanta, ta nuna mai zai yi. Amma lokacin da abokinki ko mijinki ne ya zo ya kawo miki ga abin da nake son zama, ga abin da nake son, kina gudu ki kai dan wage ma za ka yi wannan abun, kai da ma ko makaranta ba kai ba, kai da ma ba ka da wani ilimi, shikenan burin da yake da shi zai mutu, zai kasance yana rayuwa ba tare da yana samun cigaba. Amma da a ce lokacin da zai za ka iya yi, in ka je guri kaza, musamman ma ka je ka koya, ka je ka samu abu kaza, ka nima abu kaza, za ka iya yi, za ka yi nasara, ka kara mai karfin gwiwa, zai kasance to ke ce ma kwata-kwata abokin shawaran shi ne, yana tunanin da ke ne zai iya samun abin da yake so ya zama rayuwa. Kira da ku ga waɗansu mazan ku sun fi son su zauna a masallaci ko su zauna a church, ba sa so su dawo gida da wuri, saboda church da masallaci sun fi samun nishadi a cikin kan su gida. Idan suna church suna tunanin za su zama abin da suke so zama, suna zuwa gida za ke kashe musu wannan tunanin. Shi za sun fi son su zama suna church. To amma idan ya kasance kuna ƙara musu karfin gwiwa, kuna nuna musu za su zama abin da suke zama, to a koda yaushe a rayuwar suna nan suna dagewa ne don su ga sun cika burin su a rayuwa. Saboda a kasancewanki na mace ya kamata ki kasance mai goyawa mijinki ko dan uwanki baya, ki nuna mai zai iya yin abin da zai yi. Kasancewanka namiji kai kuma ya kamata ka kasance a koda yaushe kana goya, kana taimakan mutanen da ya kamata ka taimaka musu. Baka buƙatan wai ta bude baki da gaya ma matsalanta. Ganin ta zaka san matsalanta, sannan kuma sai kai kokari ka kare ta daga wannan matsala. Wannan shine kasancewar mu dan adam.